Sani Salon waka na Abdul Fiwan. Momi ke kaɗai ce a rayuwata, Momi ke kaɗai ce a zuciyata ba wata ba. Momi, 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 tun ina ɗan ƙarami na ina da buri cikin raina, buri na soyayya wata ta sauyin tunanina. Ita ce abincina, ita ce ruwan shana, ita ce komai na, ita ce mafarkina. Ban tunanin girma ba a rayuwata na so wata ba, hankali ma bai zo ba, shi ko so bai sauya ba. Momi, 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 kullum cikin tunani in ban ji muryarki ba, kullum cikin tunani in ban ga kiranki ba, kullum cikin tunani in ban ga tashinki ba, kullum cikin tunani kaɗan sanki ya kama ni ban iya jurewa. Shi fa so idan ya kama ka baya sauyawa, hanyar jini zai tabi ta ruwa ya toshewa. Momi, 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 kina da sifa ta imani, na akan mizani, zan so ki kare mutuncina kullum da madaunina. Jimana yan mata yar yayi, kaunar ki ne yasa sai leju yayi. Ga wani selan nima ina yi, in kika ce baki yi rai zai fi bakin gawayi. Kina kona Instagram da hoto mai sanyi a gefe kuma kina ta bashi horo mai nauyi. Kina tunanin ba wanda zai so ne ki so shi, ya kamu ki bashi so mai numfashi. Ma'ana ki zama turmi shi kuma ya zama person. Na san he can reach up to your needs with any sort of puzzle. Goge batun ED, you know he wrote his love with a pencil. Sakin yana nan sarauniya ki je ya kai ki castle. Ay, ranki shi daɗe, ranki shi daɗe, ga soyayya a zahiri to me ya rage. Ranki shi daɗe, ku yi mulki ku daɗe, irin wanda ba a yi ba ko a ƙasashen ƙetare. Make this love romantic, it should be more than gigantic. And don't you turn your back on the kid and tryna act dramatic. Kefa jiga jigi ne a cikin rayuwarsa. Momi ke kaɗai yake ji zaki wanke damuwarsa. Ita kaɗai soyayya ko a cikin alƙarya, ke kaɗai ta ɗaya ko a cikin labarinsa. Momi ta ɗaya, kyakkyawar yarinya, ni ma na shaida.